Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel ɗin ta Sadiq TV. To a yau insha Allah kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon, yau za mu kawo muku yadda za ku dawo da Facebook ɗinku wanda aka yi hacking ɗinsa ko kuma ka manta password ɗinsa. To yau insha Allah ko da Facebook ɗinka ya kai shekara 2 da manta password ɗinsa ka rasa yadda za ka dawo da shi, ta yau za mu nuna muku hanyar da aka dawo da shi ko kuma an ma hacking ɗinsa. To kamar yadda kuka sani, tun a baya mun ce za mu yi update sosai, to gaskiya kwanan nan za mu ma fara ka yadda ake buɗe channel tun daga farko a zuwa ƙarshe, domin gaskiya na fuskanci yawanci mutane da yawa ko suna buɗe channel da gaba ɗaya ba a bisa ƙa'ida ba. To don haka kwanan nan insha Allah za mu fara playlist ma guda za a buɗe wanda za a rinka sa bidiyon, wanda duk bidiyon da aka yi na YouTube za a sa shi a playlist, da ka zo ka shiga gaba ɗayansa aka gan shi a ciki. To mu je cikin shirin kai tsaye. To kamar yadda kuka sani, Facebook ko sabo aka buɗe shi, da gashi zuwa za ka ga akwai login to another account, akwai find your account. To wannan shi login to another account shine wanda in ka riƙe password ɗinka ko za ka shiga. Kamar yanzu a misali bari mu shiga ku gani. To gashi nan kamar yadda kuke gani, nan wajen idan da email kai amfani ka buɗe shi Facebook ɗin, a nan wajen za ka iya yin amfani da email wajen a nan wajen ɗin cikin nan wajen za ka iya yin amfani da email wajen ka sa email ɗin nan wajen, kuma sai ka sa password ɗinka wanda ka riƙe. To idan ka manta password ɗinka wanda ka sa, gashi nan wajen an sa forget password. Idan ka manta password ɗinka ko in ka shiga nan wajen, to da ka shiga nan wajen za ka sa lambar wayar da ka buɗe Facebook ɗin. To a nan wajen kana sa lambar waya ko shi ko email wanda dai kai amfani da shi ka buɗe Facebook ɗin. To a yanzu ina da wani lambar waya, bari in gwada ta ku gani. Kamar yadda kuke gani, to kamar yadda kuke gani wannan profile ɗin da wannan lambar waya aka buɗe shi. To amma yanda ma zai fiye ma sauƙi, in hacking aka yi ma na account ɗinka, sai ka shigo wajen da aka sa find your account ɗin nan. Gashi nan a nan wajen, gashi nan find your account, gashi nan a nan wajen. To kawai sai ka shige shi kamar haka. To da ka shiga za su ce ka sa lambar wayarka. Yau to da ka shigo nan wajen sai ka sa lambar wayar da ka buɗe shi Facebook ɗin. Misali bari in gwada muku da wannan. To kamar yadda kuke gani ga lamba nan nasa, sai ka yi search. To kamar yadda kuke gani nan profiles ɗin duk da wannan lambar waya aka buɗe su. To a misali bari in zaɓi wannan wanda aka sa Abu Sadiq, gashi nan. To da zarar ka zaɓi wannan sai ka danna continue. Kawai da ka ji ya ce enter Facebook code, to yanzu Facebook za su turo code ne wanda za ka sa a nan wajen. Bayan ka sa, to kamar ma yadda kuke gani gashi nan, ni har sun riga ma sun turo min, sun yi verifying ɗin da kansu. Kun ga gashi nan ga message nan daga sama, gashi nan Facebook, gashi nan sun turo min message. To yanzu gashi amma sun riga sun yi verifying ɗin da kansu. Yanzu kawai aiki na abinda zan koyi shine canza passport. Gashi nan enter a new passport. Kawai da ka shiga sai ka sa passport ɗin da kake ganin ba za ka manta ba. To bari in sa ni na passport ɗin. To kamar yadda kuke gashi nan ni na sa na passport ɗin. Dan haka kawai sai ka danna wajen da aka sa change password. To kamar yadda kuke gani wannan, to da yake wajen password ɗin na sa lambar waya ta ne, sun ce dole sai dai in sa wani abun da wanda ba lambar waya ta ba. To don haka bari in je in canza. To kamar yadda kuke gani nan gashi nan na sa wani password ɗin, na haka bari
dan na canza password din nan ma. To kuma yadda kuke ni gashi yanzu ana tambaye ka shin za ka yi amfani ne da data ko in kana data sai ka zanna use data. Shi nan zai sacin. To kamar yadda kuke dai gashi nan ya kawo mun profile ɗina, gashi nan ya dawo mun da Facebook ɗina kamar yadda kuke gani. To wannan hanya ita ce hanyar da za ka bi ka dawo da Facebook ɗinka. In dai har ka sa number waya, shi sa ake so in za ka buɗe Facebook ka haɗa da email da lambar waya gaba ɗaya, domin cewa ko da a ce layinka ya waɗi za ka iya yin amfani da email ɗinka wanda ka buɗe a cikin wayarka domin ka dawo da Facebook ɗinka. Tukunnan ka dawo da shi akwai inda ake zuwa to a canza lambar waya. Ka shigo nan ka zo wajen setting, kamar yadda kuke ga wajen setting nan na shiga. To gashi nan dan wajen personal information, update your name, phone number and email address. Gashi nan za ka shiga. To kana shiga kamar yadda kuke ga jerin abubuwa nan guda 4 ga name. In kana so ka canza suna ne ko sai ka danna edit din nan, gashi nan zai kawo ka nan ka canza. Gashi nan ma email address ne in ka sa, lambar waya ce gashi nan ko inda aka shiga ka canza wannan lambar wayar. To wannan shine a takaice yadda zaka dawo da Facebook ɗinka wanda aka sace ma, wato wanda aka yi ma hacking ɗinsa ko kuma ka manta password ɗinsa. To wannan shine a takaice. In kuka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin, insha Allah nan gaba za mu kawo muku abubuwa da dama da suka shafi Facebook. Kamar yadda kuka sani yanzu Facebook ana business ma, wanda za ka ɗora kaya wani ya gani ya tambaye ka nawa, ku ciniki dai a san yadda za ka kai mai kaya siya. To insha Allah a nan gaba duk za mu kawo muku wayannan. To mun gode dan Allah, amma idan yau ne farkon fara shigo ka cikin wannan channel ɗin, ka danna alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana lakin domin lakin yana ƙara ƙarfin gwiwa sosai da sosai. To mun gode, sai anjima.